mata. Assalamu alaikum. Sunana Mofi, shahararriyar mawaƙiyar salon zamani na R&B a Hausa da Turanci. Da fari ina so na yi ɗimbin godiya ga tarin masoyan da suka juri bibiyar lambar kamfanin da nake karkashi wato Algaita Records. Shafina na Facebook da kuma kafafen sayar da kasa-kasan waƙoƙi domin tambaya kan albam ɗina. To yanzu an zo daidai wajen. Algaita Records coming through with someone new. Tell them. They wanna know. Albam ɗina mai suna Wace ce ya fito kuma yana ko'ina a duk faɗin kasuwannin ƙasar nan da na waje. Kwarai wannan babban albishir ne gare ku masu dakon wannan albam. Na motsi mai suna Wace ce. Wannan albam duk wanda ya saurare shi dole ya koka. Bai taɓa sauraron wani abu kamar sa ba. Ina magana ne akan albam ɗin mai suna Wace ce. Ne muna ka saurari tsafafan waƙoƙi guda ɗaya har 13 a harshen Hausa da na Turanci. Akwai waƙoƙin sanyaya zuciya irin su ƙaunarka. Da mai fantasy. Boy, you take me far away to a distant world of hate. I can see myself floating in the air. Waƙoƙin sun shiga gidan bikin su zubar gado. Mu fi ke gayyatar kuma sa da mata ku zo mu taka rawar su bargado. Da sauransu. Saboda haka masoya, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Ku nemi albam ɗina, ni Mufi. Albam mai suna Wace ce domin sauraron salon waƙoƙin da ba ku taɓa jin irinsu ba a bakin Bahaushiya. Ga masu neman ƙwallon zumunci ku tuntuɓe ni a shafina na Facebook ko ku bi ni a Twitter kuma za ku iya kallon hotuna na a Instagram. Na gode. Ga 'yan kasuwa masu sha'awar kasuwancin wannan albam suna iya tuntuɓar dilan wannan albam a lamba kamar haka. Ga masu sha'awar ɗaukar musu domin taron wasanni na biki da makamantansu su cira lamba kamar haka. Albam ɗin musu mai suna Wace ce. Ya fito ne daga taskar Algaita Records, kamfanin waƙoƙi zamani gagara gasa. Ainihin lokacin da na ganka, na ji kawai ba abin da zuciya ta take so sai kai. Wani da muke da shi a yanzu ne wannan abinci. Yeah, I love you. You are part of the whole thing. The party is just beginning. Kana cikin hankalinka kuwa? Matan aure ce fa ne. Kuma a gidan mijina kake gaya min waɗannan maganganun? Ciyar da ni kai so da wata zan baki amana. Sada aminci ko mai zafi saukar da fita. Ni ka sada wata zan baka amana.
Na yi da na sanin shiga hurumin da ba nawa ba. Na yi da na sanin shiga rayuwarka ba tare da na tambaye ka ba. Yanzu zan yi so yake da shiga cikin zuciyata. Gaskiya wato da binci kin fa fili kyau. Da gaske kake? Kai na san ba za ka guje. Na riga na san kai ne masoyina tun farko. Allah ka guje kaji. Na tsare ki kuma ba na tsare ki. Ki bar ki jin gaya na tsare ki na tsare ki. Sannan kuma ki kula.
yau taka ta kare. Akwai mutane da yawa da zamu iya sayan wannan kayan a gurin su. Amma ranka dole daga gare ka zamu iya dauka. Shi ya samu kai bukatar ku. Me bukatar ka ta karshe? Billa kenan a India, Rasha, Dubai, Thailand, Malaysia. 'Yan sandan kasashe har 11 sun rasa bacci domin neman sa, kuma har yau ba a kama shi ba. Daga kasar Malaysia yana gudanar da harkar safarar makamai da tayar da bamamai. Ina ɗaya daga cikin manyan masu aikata laifi a duniya, yayin da yake gudanar da haramtattun harkoki da yawa. So da yawa muna yunkurin kama shi na kwace mana, ko ta wace hanya muka fito sai ya sabe mana. Wato abin ya dade na ban mamaki ne, mutum kamar wani aljani. Saboda haka wannan ce zugarsa. Lisa da yarinyar Billa ce. Ranjit wannan na hannun daman Billa ne. Vikram, Vicky, Martha, Whitney da kuma Steve. Lallai dole ne duka mu kama su. Da ni da masu samo mana bayanan shekara 2 kenan muka rabu da iyalanmu, yayin da so tarin da yawa muke yunkurin kama shi tare da wargaza sansaninsa, amma ga yadda alamu suka gwada shi ya fi sanin mu fiye da yadda muka san shi. Wannan shakka babu. Wato yana da matukar gwayo ne fiye da yadda muke tunani, kamar yadda karfinsa ya wuce misali. Ya fi da lawayo. Ya fi maciji dafi. Yan sandan kasa da kasa sun turo jami'ansu, amma ya kamata mu riga su kama shi. Za mu samu cikakkiyar goyon baya daga 'yan sandan Malaysia. Mun gode wa kowa da kowa. Ministan gida, ina ji janaki. Mai gida, ba gama addu'a ba fa. Ka saurari kare kararrawa ka yi addu'a. Wayo Allah, wai shin kan wannan abu wajibi ne? Ohoho, ba wayo Allah zaka ce ba. Kai zuwa zaka mika wa gunki rama. To zan faɗa, na ga da gunki rama. Ka ci abinci a kan lokaci. Abinci sosai zaka ci fa, ba irin meat pie ba. Amma saboda haka tana da shi. Sani ba ma, idan ka je ta mama ko har girki za ta koya maka ta waya. To shikenan. Ba zaki bani.
Mai gida, za a sa ranar auren kanwata. Wata mai zuwa ne auren. Kai ne babban sirki, kai ya kamata ka kula da komai. Saboda haka zan je yin addu'a ta musamman a fadar Rama. A madadina, ke min roƙo na musamman a gurin gunki Rama. Akan na kama wani babban mugu wato Billa. Billa? Wane ne kuma Billa? Menene ra'ayinka akan Billa? Baya da imani, kuma tantiri ne. Ni kuma ka ga yana burge ni. Haifaffen wani yanki ne na garin Andra. Yayin da ya girma a matsayin maraya. Daga haka ya girma mai zuwa uban daban miyagun ayyuka a duniya. Maganar gaskiya ita ce, idan ba shi 'yan sandan kasashe guda 11 ba su da aiki kenan. Nan ba da jimawa ba zan kama shi. Duk da cewa da babban mai laifi muke yi, amma dole ne fa mu kula. Domin shi kan shi tsoro billahi firgita shi yake yi. Dubo jadawalin da kwanakin wata. Joy labai. Aminci da. Halo? Ya labai zan iya magana? Me ya faru? Ma'ana wani guri ne? Ya labai ba zan iya magana ba yanzu. To me labari? Akwai wani mutum ne wanda Billa ke karkashin sa. Waye? Devil. Devil? Amma ba sunansa cikin jirin sunayen da muke da su. A ina yake? Ni kaina ban san inda yake ba kuma ban san kamanninsa ba. Da Billa da Ranjit kawai ke dayewa magana a waya. Lallai akwai wani abu babba da suke shiryawa. Ƙarin wani abu mai muhimmanci. A sashen Billa shi kaɗai akwai wata na'urar kwamfuta. Tana ɗauke da duka bayanan tsare-tsaren su da kuma faɗin ilahirin sansanin harkallar su. Za ka iya kwankwaze tsananta ka turo min da bayanai? Yalla bai abin ba mai sauki bane. An rufe na'urar da makullin kalma kuma Billa da Ranjit ne kawai suka sani. Daga baya na san abubuwan da suke kunshe. Saboda haka na boye su cikin ma'ajin kati. Nan ba da daɗewa ba zan turo maka ma'ajin katin. Yawa, kai kokari ka turo da wuri. Wannan babu komai labai. To da ni. Devil. Ga duka alamu daga fina-finan da ake samun basirarsa. Wannan zai samu. Gotawa sai san ba ɗabi'ar Billa ba ce. Kamar yadda bai kamaci Billa ya zama abin saitin wani ba. Amma yanzu gashi an waye gari 'yan sanda suna saiti na. Billa, za mu haɗu gobe, ni zan tafi. Me yasa? Shiga hurumi. Vikram duba. Kada ka yadda da kowa, ka kashe koma waye, ka zama naka kai kadai. Na tausaya maka da ni. Dan legen asiri na ne wanda na yarda da shi. Shine Billa ya kashe min shi. Allah wadanka Billa. Amma ta Billa ya gano shi. Tabbas akwai munafiki kina a cikin hukumar mu. Ba shakka akwai wanda ake ba kuɗi. Wane ne wannan shedan? Yalla bai, shikenan. Kai, magana da agogo mai kyau.
Timex ne ko? A yalla bai Rolex ne. Rolex? Amma wannan zai kuɗi. Da 20,000 kawai albashi na ya fi naka. Kyauta aka ban yalla bai. Kyauta? Kudinsa ya kai miliyan guda? 5 dai. Kuna sauna abu kuma? Ina buƙatar farfesu. Kalli da Allah. Akalla ba a ƙasar ba duk faɗin duniya na samu irin mutum kaman 7. Amma a wannan gari kowa kama yake da kowa wallahi. A kai Ranatunga. Yalla bai ina zuwa. Yalla bai. Na'am. Wancan lokacin wanda ya sha farfesun mu kuma yana son shi sosai yanzu haka da mutum 100 yake so. Kana ji cewa kai wani girki yanzu ne? Akwai farfesun jiya a firji. Ka ɗauko kawai ka dama musu. A barka da yalla bai ACB. A yalla bai an zo lafiya. Shankari ya kake? Lafiya kalau yalla bai. Yalla bai gaban ka da nan sati daya. Me kake so? Ciyawa. Ciyawa? Lungu sako muke shiga domin mu kama mutum daya. Amma har yanzu ba mu kama billa ba. Amma idan mutum yana neman abinci na gida duk fadin Kuala Lumpur gurin ka ne kadai. Da girman kujeranka. Kai maza ka kawo mai gida abinci mai dumi. To yalla bai. Shin ka samu bayani? Banda dai ƙananan masu laifi ba wani gwaska da na samu labari a kansa. Wani suna ma kan mata yanzu labai? Billa. Wannan na kasa samun bayanansa. Zai shiga hannu ne. Da ikon Ubangiji zai kamu. Ba shakka zai kamu. Ka shigo da makami? Yadda nake tare da mace haka nake tare da makami. Duka biyu suna da hadarin su. Kowace ba a bar yadda ba ce. Hadari? Zan yi baka rayuwata, ka san haka? Gashi. Karbi man. Billa, ina son ka. Zan mutu domin ka. Da kyau. Yanzu ka yarda da ni? Har yau kin kasance kina raye ne. Saboda na yarda da ke. Na yarda da mutane. Da dabbobin cikin zukatansu ne ban yadda ba. Kana nufin ni dabba ce? Vikram? Riya. Me ya faru Vikram? Waɗannan fasfo da tikitan mun ne jirgin karfe 2 dare zai tashi ki zo nan awa ɗaya kafin lokacin zan zo same ki kin gane Me yasa ba za mu tafi tare ba? Fuya ba zai yiwu ba shiga da barbilla da wahala amma fita ta fi wahala domin idan suka gane zan rabu da su ba zan iya miki bayani ba kada ki kokarin kira ta ma kin gane Za ka zo? Zan zo kada ki damu ina matukar son ki Ina son ka. sai an jima Na zo da batu ne akan Vikram. Na samu labari yana so ya bar mu. Ku bar shi kawai. Ku bar shi? Me yasa? Shin ka san dalilin sa na barin mu? Kuma mai dalili sai ya kyale shi? Bari ya gaya min dalilin tukunna. Daga nan sai san da zan tura shi. Yari ɗaya ne a duniyar nan wanda kowa yake fahimtar sa. Kada ka yarda da kowa. Wannan shine. tashar jirgin sama
haka me ba Vikram, shekara 7 muna tare da kai. Ya haka fara daya. Tserewar soyayya ce? Ko ma dai me tun da ka yanke shawarar zaka tafi ba mai iya hana ka. Na yi tunanin gaya maka haka ta waya. Amma baka daga wayata ba, ko da yake tafiyarka tana da nisa. Allah ya taimaka. Billa kadai. Jibi aka ce. Ina da lafiya Billa. Majema. Billa, ina buƙatar taimakonka. Wani abu ne wanda kai kadai zaka iya aiwatar da shi.
Billah, ka fito ka mika kanka, ko kuma mai harbi. Billah, ka miko kanka wa hukuma. Ka mika kanka wa hukuma, ba za ka iya tserewa ba. Billah, zagaye kake, ka sako ka mika kanka. Karfe 'yan sanda suke wa maraba. Su ba bakina ba ne. Billah, ba za ka iya tserewa ba fa. Ke kuma bakwa ce a gare ni. Ni ce ai na gayyato su zuwa nan. Tun ba yanzu bane tunanin haka. Shin ka san me yasa? Kina da dalilanki. Yar leƙen asiri? Ba haka ba ne. Mutumin da zan yi rayuwa ta da shi. Vikram, ka kashe shi. Shi ne dalili. Oho, Vikram. Ke ce wato wacce ya fara so shine yake so ya gudu ko? Ba bambanci da yawa tsakanin mutuwa da tserewa billah. Mutumin kirki ne bana da tsama da shi kawai harka ce. Harka? Harka ka ta kashe mutane? Kada hakurin mu kai kare billah, sai ma ka fito ka miko kanka. Ai ba alburusai a ciki. Nauyinta da alburusai kilogram 1.8, nauyinta ba alburusai kilogram 1.1. Ban yadda da maza da mata ba, amma na yadda da bindiga, na kuma yadda da alburushi. Kin yi rashin sa'a, da ma bindiga kika dauke. Bari mu cashe 'yan mata. Maza, ko kanka. Barka dai Mr. Kishmuti. Haduwar mu ta farko kenan. Kuma har abada ba za mu rabu da kai ba. Ba za ka tsere mana ba. Kwalai zan tsere. Ko ba komi na ya ba aikin ka ACP. A cikin duk jami'an da suka farauta ta ba wanda ya kai ka. Ni horarre ne a fanni na. Yalla bai. Rayuwar yarinya nan tana hadari. A bashi ta tafi labai. Kara kara mu. Da Priya ta kira ni ta ce min ta cire alburusan bindigar. Ya za ka turo gada ta farautar zaki. Kuskure ne. Dakata! In ba haka ba zan harbe ka. Nuna bindiga ba tare da kai harbi ba, billah baya son haka. Idan kana so ka yi harbi, harba. Kai! A sha hanya lafiya, 'yan mata. Mr. Dharmendra, billah sai ƙara ƙarfi yake. Yana ƙara faɗaɗa sansaninsa daga Malaysia. Yana ƙara kasancewa mai tsananin haɗari. Ya kashe 'yan sanda 'yan leƙen asiri. Ya kamata mu isar da sanarwar shiga aiki. To amma wa ke kula da kes ɗin billah a Malaysia? Wani jami'i ne daga India. Sunansa Krishnamurti. Na'am? Kana magana da Dharmendra, ɗan sandan ƙasa da ƙasa daga Paris. Ina jin ka. Amma kai hakuri fa. Kes ɗin billah ba ku tafiye da shi yadda ya kamata ba. Domin har yanzu kun gagara kama shi. Da kunya. Dandanar 'yan sandan ku ba za ta iya ba. Lallai kuna buƙatar agajin 'yan sandan ƙasa da ƙasa. Muna tafiyar da aikin mu fiye da na kowa. Ba ma buƙatar wani taimako. Za mu kama shi babu jimawa. Adija. Yalla bai. A ƙara adadin jami'ai domin sa ido kan billah. Kai Steve,
ka zo da wuri kafin yan sanda su ƙara su. Gashi can. Ku yi tafiya. Duk wannan kasadar akan wannan karama abin kika yi? Ki shigo cikin mu. Sunanta Maya, a gabana ta harbe jami'ai 3 har lahira, ɗaya ta kife ce, ita ta taimake mu, za ta yi mana amfani, ba wai 'yan mata ce kawai ba, mace billa ce. Ina son mata da makamai, kin zo gurin da ya dace, za ta gamsar da ni, sai wani jikon 'yan mata. Me yake nufi? Yana nufin ana tare. Ya dai 'yan mata? Wannan kanwata ce Maya. Sanni dai. Kula mun da yayana fa. Lallai. Kyakkyawar shawara ce da ka yanke zaka rabu da Billa. Sabon guri, sabuwar rayuwa, sabon aiki. To shikenan. Mana. Ke? Ba na son tsiya ba. Wani irin tsiya ne haka? Billah. Devil. Bella, wato ACP Krishnamurti yana so ya cancanci albashinsa, yana da sa maka babban tarko. Ai ni ba karamin kifi bane da zan fada komarsa. Billa, kifi mai kisa, ka kashe shi. Kaga, ka daina ban umarni, na san abin da zan yi.
Steve yana buƙatar a kai masa makamai gobe, ya kuma tsaye da guri da lokaci, sai dai cikin kwantena yake so. Ya yi yawa. Zan iya. Sai naga kamar kasar da ta yi yawa. Kana ganin mura kaka? A'a, ku gaya masa zan je gurin akan lokaci. Na'am. Yaushe? Aina? Da kyau. Kaga, za mu je wani guri mai muhimmanci gobe. Da. Steve, ina ga kowa sabo ne a dabarka. Mutane na da ne, ba zan iya yarda da su ba. Kai tsohon abokin harkata ne. Nawa ne darajarsa? Yadda ka bukata ne. Da abin da ka furta an dauka saboda haka mun kama ka ba za ka iya tserewa ba. Zan iya. Ko da ke wasa mai kyau ACP shirin ka yayi ba bambanci da yawa tsakanin kai da su. Za ka san bambancin idan kai kokarin tserewa. Yau ne karshen haramtaccen harkallarka. Harkallar ta bata da karshe. Bukata da kuma biyanta. A duniya akwai haramtattun makamai akalla miliyan 550 wanda ke nufin a cikin mutum 12 ɗaya kawai ke da makami. Kasuwanci na shine sauran 11 ma kowa ya samu. Kawai kasuwanci nake yi ACP. Ka san wannan kasuwancin naka mutum nawa ya kashe? Ba wata matsala. Tarihi abu ɗaya kawai ya koya mana. Shine marayu yayin da zamu iya kashe mutum ko nawa muke so. Kada ka yarda da kowa. Ka kashe kowa. Ka zamo naka kai kadai. Maganar ka ta fara yawa. Abubuwa na gani da yawa. Ku kalli bindigoginku. Asalin tsofaffin yayi. Ku shigo zamani mana ACP. Ne zai ba ku kyauta ma. Mu ai kai ne kyautar mu. Kai, kar ka motsa. Kwantar da hankalinka ACP. Kallon makamai na da kyau. Fitattu. Ka ajiye su a cikin ma'ajinka. Ko kuma ka sayar da su. Ko a daloli, ko a ringgit, ko a rufi, ko a naira. Ko ya ka zaba. Wani aikin ka ne? Saboda ka kasance. Kai mai aka ta laifi ne. Ne kuma ɗan sanda. Bambancin kaɗan ne. Tabbas kuna bukata ta a raye ne? Ni kuma bana bukatar ko ɗayan ku a raye. Wuta!
A kirawo jami'an ruwa, a bincika ko'ina, kada a bar ko'ina. Barka da warhaka yalla bai. Yawwa zo mana Aditya. Wannan shayin fa yayi daɗi. Zo mana. Gashi. Na gode yalla bai. Ya ba ganka da safe ba. A gabarci ne yalla bai. Ban ji daɗi ba ne. Ai wuce kwakya ta wuce kai na gaya maka. Tabbas kana ba wa billahi hadin kan da ya dace. Wana. Ranar da dauki yarinyar nan na so na harbe shi ka gwada kala harbe shi yau kuma gashi an je kama shi baka. So kanan kama nake yi. Shashayin kaman. Yan sandan ƙasa da ƙasa. Dole sai kun kira yanzu. Hello? Mr. Aditya, wannan Dramindra ne. Yalla bai, jami'in 'yan sandan ƙasa da ƙasa ne. Ina ACP Krishnamurti. Wai sabata aiki ne? Daji, kun kama billa ko kuma kaka? Tukunna dai yalla bai, har yanzu dai neman shi ake ta yi. Ya bace. Ya bace? To amma sai yaushe? Kun ga an kuna neman taimako ku gaya mana. Yalla bai, tambaya yake wai muna neman taimako. Ka ce turo mana toshilan da yawa sai mu haska mu duba. Rancen banza zancen wofi. Yalla bai wato